kai wasu mazan sai a hankali. Wani saurayi na ya ɗauke ni muka je shopping. Ye mun shopping 10 na arziki dai haka ya haɗa min. Mu zo waje ka park aka juya kaya a boot. Na shiga mota zan tafi sai wani yaro daga ciki ɗaya daga cikin sales board ɗin ya kuma fito da wasu kaya. Sai ya ce a'a to tsaya kawai bari in buɗe boot in zuba miki sauran kayan ki tafi da su. Ya buɗe boot ya zuba sauran kaya. Ni kan na ja mota cike da annashuwa da farin ciki na tafi gida. Na je na yi parking. Ina parking na buɗe boot in sauke kaya ya ce sauke ni. Kaya ba ƙafa ba. Ashe dan matsiya ce ya lallaba ni yayi na shiga mota in gaya maka ya sauke kayan. Allah ya kwashe maka wallahi. Allah ya isa. Ya type din da ya waste min Allah ya isa. Ni ma fa ya kamata fa a ce na siyo mota. Amma ba zan siya ba da yake ni na fi son in hau keke napep. Don kun ganna a keke napep kar ku ce irin kaman ba zan iya siyan mota ba ne. Kawai keke napep din da ya fi kawo light ne. Sai sa na ji gwara in hau keke napep din because ni ina son iska, ina so in ji iska. Na shiga ta ko ina gefe da gefe hagu da dama. Kar fa ku ce wai mota ta fi ƙarfi na ne. Kawai na fi sha'awar keke napep ne. Duk wanda ya sani zai ce muku Fati haske ta fi sha'awar keke napep. Ni na fi son keke napep akan mota.